akwai bambanci tsakanin rayuwar tara tara saki. Dan haka kawai ni ba abin da zan iya yi akai. Kowa ya je da rayuwarsa. Bani. Sata. Masifar yau daban, ta gobe daban. Baƙaƙen aljanin nan ne da Allah ki bube turo maka. Dan a wasan ma taken lamba kurum akai. Yanzu aka fara. Ku kama sana'a mata macen da ba ta sana'a ta bani. Sama ruwa ƙasar ruwa, aye sama ruwa ƙasar. Subhana ma'alƙudin. Sama ruwa ƙasar ruwa. Ke! Adama, wani irin abun kunya ne, babu tsoron Allah. Ki dinga rera waka a cikin gidana, maimakon ajiyo sautin alkur'ani ina tashi daga bakinki, ki zo kina rera waka. Hama malam, yanzu fi sabilillah a ce kai da gidanka ba za ka yi nishadi ka yi walwala ka sakata ka wala ba? To bari in gaya miki. Aye sama ruwa ƙasa ruwa. Kai! Malam. Ba zan lamunta ba, a matsayina na malam na ta'ala mai 60 goma wallahi ba zan Kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sannu malam. Ke ba mutumiyar arziki ba ne, yanzu Adama irin wannan danyen aikin zaki mu? Na rantse da girman Allah malam. Tsautsayi ne kawai Allah ya kashi ba zan maka wannan abin da gangan ba malam. Ga wanki fa nake malam. Wanki kin wanke ni ai. Shi kenan kin wanke ni. Sannu. Wannan za mu gamu. Ai malam in dai Adama ce yanzu ka fara kallo wasa farin girki. Sannu. Barka da fitowa, ya karfin jikin. Alhamdulillah. Sannu. Allah Ubangiji Allah ƙara maka lafiya. Allah sa ka fara ce. Wannan maganin da ka kawo matsala ya zai min kaddara. Yalla bai ni a gani na ba matsalar maganin bace. Matsala ne mana. Tunda na sha maganin nan muka haɗa matsaloli iri-iri. Wajen wa ka siyo wannan maganin matsala? Ranka daɗe sallau ne na ga yana sai da magani to shine sai nace bari in ɗan karɓo maka dan kaɗan jaraba shi. Wannan sallau? Wannan shashashan? Yalla bai tuba nake ni abin ban san zai zamo da haka ba. To ka tashi ka je ka nemo min sallau duk inda yake kafarka kafarsa. To labe an gama yalla bai.
ina zaman zamana na je na janyo wa kaina masifa kai tanku Allah wadaran halin Allah taimake ni don kudaden da zai yaga min ya ji ya fice ya fasa yawa alhamdulillah kaka an zuba kai dan lele me haka ha baka da hankali ka ci gidanku na lura da kai abincin mutum biyu kake ci kaka kwana bin nan gaba ɗaya ni ma kaina mamakin kaina nake na rasa ta yadda aka nake ta cin wannan abu nake cin abinci lafiya ce ciki na ya buɗe kwarai kuwa na lura da kai baka da lafiya ban taba ganin kana mugun cin abinci ba irin wannan ko dai tsutsar ciki ce da kai tsutsar ciki fa kika ce kaka to har akwai wani ma tsutsar ciki ne ma da yake cinye abinci a ciki ne kaka tsutsar ciki ce ka nemi magani ko nemo maka ka sha ha ba kaka ni fa kawai zargi nake yi ma wani maganin basir fa da nake sha ne fa gaba ɗaya yasa ni fa nake ta ciye-ciyen nan fa ba wani abu ba me ka sani zan nemo maka magani ka sha insha Allah kaka ni dai yanzu bari in shiga in fito kaka in na fito ma ci gaba da maganar Allah sarki dan lele na lalle ba zan baka ka mutu ba dan lele zan nemo maka magani yalla bai wai ina maganar mu ta kwana ne kaga yanzu ni ba ni da lokacin da zamu zauna mu tattauna wannan ina malam Nura yake malam Nura ina tsammani yana office domin tun safe ban gan shi ba kuma ka san shi malam Nura yanzu tun da ya samu wannan mukamin na mataimaki takunsa ma ya canza so ni to amma ta office din nasa na biyu ban gan shi ba to gaskiya dai ina tsamman yana cikin makarantar nan dan ban ji karin fitan babur ɗinsa ba ku bai bari ni zan je zan duba duk inda yake zan gan shi wai yala bai lafiya kuwa wai me yake faruwa ne a ba komai kai baka da hankali ne sai wani iyo kake mana so kake asirin mai tunuka ka taba ta jiwo wai wizi da gaske kai ne a'a ba ni bane bakin aljani ne yanzu nan fa da ka zo ka tarar da ni mafarkin malam na ta'ala fa nake yana ta farfa samun jiki da bulala ka san mutumin nan baya da imani fa kaga ni fa ba ruwana da wani malam na ta'ala yawa in ga ma kaka dai yanzu ta fara ganewa a gidan nan abinci double nake ansa dan haka ka san yadda za a yi mu je mu dauko kudin nan fa what are you eating na baka na fall down na gaya maka kudin nan ko ka je ba za ka gane inda suke ba to ko ni kai na wizi sai na je zan gane inda kudin yake kai ba ka kasa fita ba sai an yi magana ka ce malam ta'ala sai ka ce malam ta'ala kashe ka zai yi ne ha wizi ka ji tsoron malam na ta'ala kaga duk taurin kan nan nawa tun da kaga ina jin tsoron shi ni naga abin da na gani ba a taba daure ka da mari ba wizi mutumin nan ba da imani ba kaga bari in gaya ma kawai abin da za a yi kawai bin duhun magarba za mu fita mu lallaba ka ta shiga daki lokacin mu fita waje mu je inda har inda kudaden nan suke mu je mu dauko su to shikenan yanzu an jima za mu je ya za a samu mahadin kokon nan wato kosai ko dankali baba ban da ko sisi in ba wannan ba dan haka idan za ka shashi ka shashi idan ba za ka shashi ba kuma ka san yadda za ka yi ya mutum zai iya tunda ba shi da shi ya na iya ba ni insha a to dan ni gaskiyan magana gaskiya na gaji da wannan abubuwan Malam Nura, me kuma kake yi anan? Barka zuwa da masa. Ai wannan aiki na ne, yallaɓai. Ina lissafa kwanukan da suka rage da kuma bencinan da suka lalace.
saboda in samu saukin ba da bayani idan supervisors sun zo. Dama na sa ka yi wani aiki ne a nan? Waɗannan da ka gani fa na fasan da zaman sa nan kuma ban sa a yi min aikinsu ba. Anyway, kaga idan za ka haɗa kai da ni mu taimaki juna. Ai yalla bai ka san ni ba ni da matsala. In dai abin da zai kawo ci gaban makaranta ne, a shirye nake na bada duk goyon bayan da ake bukata. Shikenan. Bari in je in shigar da wannan lissafin da dauka. Aikin banza ba abin mutum ya ringa shaye-shayen ba ma cikin sa tararike ya rasa ma me zai ci ga dawan garin. Dan kai lafiya kuwa? Tambaya kaje ko neman sani. Idan da lafiya zan zo in tare maka hanya, ku ka manta abin da ka mana ne. Ni din? Me ne muku? Oke, tambaya ma kace ko neman sani. Ki muna karamin yanya, ba kwallar za. Kai ne kake zuwa leƙa mana asirin jangul. Kake zuwa yaɗa mu a gari ko? Ku ka dauka ba mu san abin da kake bane. Haba dan gaye. Menene haɗina da ku har da zan je inda kuke hutawar ku? Oke, ni kaje gawa haka ma kenan ko? Ka dauka wasa nake da kai? Dan sai na fara hada ma jini da majina zaka san da gaske nake go. Ni zaka da ka san ni waye kuwa? Oke, kana gani da cinta kenan go. Subhanallahi. Ma'an Dalha. Me haka lafiya? Ya hakuri ma Allah ta'ala, wani mahaukaci ne ya biyo ni. To na kai ne mahaukacin, me bambancin ka da mahaukacin ka zo ka tuguguye ni ga yar ka taka ni. Duk ka shake min rigar. Ni dai nace ka yi hakuri. Bari dan samu in huta. In yi so sai in wuce. Allah shirye ka. Ba ka da aiki sai tsaye gumi? Sai tsaye gumi ma Dalha, ba ka da aiki. Yawa na ce wai malam waya kuka rabu da mutumin naka kame da ya zo gurin amaryar taka. Au, nan ma zai gumin ka zo kamun? To ai kame ba shi da laifi. Na gaya ma kame na fahimta, rashin fahimta ne dama. Kuma har a gaban mai gari mun je kuma na ba shi hakuri a gaban mai gari. Allah ya shirye ka. Za ka tashi gaban nan gobe na jima mutunci. Haba malam na ta'ala. Yanzu kai har za ka yadda da maganar da kame ya faɗa maka? Ko ka manta gidan Alhaji Buba abin da ya yi? Allah ya shirye ka. Ina ma Dalha. Yawwa. Za ka tashi gaban nan wajen koyi na cima mutunci. Haba malam na ta'ala, da ka faɗar gaskiya kawai. Za ka tashi gaban. Wayo Allah takalmina. Haka za ka tafi gabar kafa ɗayan fa. Matsiyaci. Kaga dan Allah dan girman Allah kake shiga ɗakin nan. Uban me a cikin ɗakin da ba zan shiga in shara ba za ka ban wuri maza ka ban wuri ya shiga in shara. Kaka ni dai dan Allah dan annabi kake shiga ɗakin nan akwai damuwa a cikin ɗakin nan wallahi. Maza ka ban wuri shara zan yi. Kaka giza ne fa a cikin ɗakin nan fa kuma ni ba na son ki shiga ɗakin nan ki makance zai iya faɗa miki ido fa. Zan bata maka. Kin san fa malam Kabiru makawo mafi giza ne ya faɗa maya ido fa idan sai makance fa. Ƙarya kake yi. Kai dai baka son shiga ɗakin watakila fitsarin kwance kai shi yasa baka son shiga ɗakin. Fitsari kuma ka to ni dai kaka in dai shara ce in dai shara ne ba ni zan share ai ni bai ma kamata a ce ni ya kamata ma a ce zan share ɗakin nan. Gashi nan.
bari in gaya maka, kar ka ga ka karɓi wannan ka ce za ka share, an jima in na dawo baka share ba zan shiga ɗakin in ga abin da yake ciki. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Adama. Malam, wallahi bacci nake ta yi ka taso ni. Ikon Allah, haba Adama. Kuma lokacin girki dafa abincin rana yayi, maimakon ki je ki dafa abinci kuma sai ki kama bacci? Abincin rana baka ci? Gaskiya ba ni da lokaci. Ba za ki dafa abincin ba ne? Ba za ki girkin ba? Inda za ka iya ga kicin din can ka shiga ka je ka dafa. Adama, ni kike so in shiga kicin da girki? Anya Adama kina neman albarka? Ni ne mutumin da ake wa lakani da gangaren kafu gwani, kuma gwanin ma irin wanda gwana yake shakka kice in je in girki. To malam so kake in ce maka ka zauna ka wuni da yunwa tunda ni ba yi zan yi in baka ba. To shi kenan. To amshi wannan kisha. Wannan din menene? Rubutu ne na kawo miki kisha Adama na tsarin jiki. Tabdi. Ka ganin nan? Ai ni jiki na zare yake tsaf. Kawai ka sha kai ma ka gara tsare jikinka. Adama, ai kogi bai ki dadi ba. Ni a shirye nake tsaf nan ni na riga na tsufu. Haba Adama, amma dai ya kamata ki yarda da ni. Ya kamata ki yarda da ni, zan baki abin da zai cuce ki ne. In dai akan wannan tsubbace-tsubbacen naka ne ni ba zan yarda da kai ba har gaba da abada. Ya sun idan ka ga na sha wannan. Qur'ani sharafa nake shi ma ba da sani na ba a dan diga min ya wuce ta makoshi na, amma ni dai da ido na biyu wallahi ba zan sha ba malam. Ke bari in gaya miki. Wai ni ba mijinki bane? Zaki jayayya da ni ne? Ina faɗa kina faɗa da ni zaki jayayya? Aka ce fa aljannar mace tana karkashin kafar mijinta. Ba ki san aljanna ne? To ina san aljanna yake ne ka kawo min rubutu ka dirka min ka ce na sha? Haka ake yi? To kai ka sha rubutun ka wuce gaban ka shiga aljannan na biyo ka daga baya. Ya haka ne? Kai ba za a yarda da kai din ba. Ke wato ke bike da ni ba ko? To bari in gaya miki, tsutsa a cikin rairayi ba inda za ta je. Wallahi masauki za ta yi, ta san inda za ta. Ne kike gaya wa haka? Yo rubutu haka kawai? Kaka ji mutumin nan zai bai da ni wata shagiri girbo. Ni za ka mayar galma shura ka je ka yi wasu ka tattara hankali na ka zuba abu ka daure ko? To ba za a sha rubutun ba. Baka isa ba wallahi. Kame. Au. Malam Tsala daman kana nan? Baka tafi ba? To Malam Kame ina zan je? In tafi in je ina? Bayan baka tsaya ka sauraron mun yi maganar da na zo da ita ba. To ina jin ka. Wato ni dai na zo maka da maganar yadda kuka yi ne da Malam na ta'ala. Sam ban ji daɗi ba. Wai a ce Malam Kame kamar yadda kake da kima daraja a garin nan namu na daɗin kowa. Kowa yana kallon ka da haka. Amma wai Malam na ta'ala ya zo ya cikume ka har da shaƙe wuya. Malam Tsala, kaga wannan maganar mun je wajen mai gari ya yi mana sulhu don haka ta wuce. Amma dai Malam Kame gaskiya in ka kaban kunya wallahi sai ka ce wanda bai san yancin kansa ba. Malam Tsala, yanzu lokacin sallah ya yi, za ka wuce mu tafi masallaci ko surutun za ka tsaya yi. To shi kenan, tun da hakan ka zaɓa mu je masallaci in yi suna yi alwala a can.